muna biya muku kwakwati dan Allah to kaga wasu kayan Allah ka sa abu hana sallah baka san wani ana ce man ne ramali a Najeriya ba a guri ya karatu ka biya ma wani iskanci da kake gani in ka kai dan iska ne kai ka zo a kawo mun kai a yau sai na shirya ka ina buga kasa an gama mu kace mutum ba kawai bane ka gan mu in ka kawo mun taurin dan iska ne ni amma yanzu za shi yanzu ka duba wannan yaron ya gagari iyayensa da kake gani amma dan wace uku wallahi ya gama ni haka nake a gina wasu a garin nan ana ba ka ji to ina da malamin da in ya daure min kai sai kai shekara 1000 baka zo gida ba wani daga ciki duk wani ke zo nan ya zo makabarta duk taurin kansa ba da mutunci mai 68 kenan duk wanda ya zo nan ya zo makabarta haka yake malam Allah ma albarka an kawai kenan Allah ma albarka ina godiya malam Allah ma albarka ka ga ma wanda ya zo nan ya zo makabarta wallahi kake wani tsare ne ina ruwa fuci a fika cin kunya da a fika bukara a tafi ne ne duk wanda ya zo nan fiye ce kowa ya ci duk wani dan iska da kake waye ce yake dan iska a garin nan a Najeriya gaba ki da an san ni dan haka yau za ka fara sanin waye malam mai 68 a yau din nan Allah ma rubuta haka da ke so a ta kawo kangararru an jima malam ai malam ba za a bar haka ba to malam ga hannan an yi haka kuwa malam ga hannan ne an yi haka kuwa malam to Allah ya saka da alheri no shike da malam ai kai ai za a ma maganin sa Allah ka ci ubanka malam kai nake ji yanzu je a to je ka ga karamu yanzu haka an gama malam ina jin fitsari a ga karamu sai a je wa an gama da Allah ma rubuta dole sai na raba ma kai dole sai na zuwa rin tumbinka a wajen nan tun daga za za mun bala'i na rantse da Allah subhanallahi in ba sai na raba kanka ba dan ji na uwata kai ina jin ka dama ina so in je da hara ne dan baba dake bara ai ka zauna anan ina tsaya ba mu gurin da ya baka an da kali maran ma wallahi to karo an da kali zan ma no shin ana gama magana ba ka ji Allah ya saka da alheri Allah ya saka da alheri malam ka karba shin ba sai na kafta ma ne ba gaban ba shin bai ka bani mana ina ba action